Production. Breeze. I got Cheeling boy on the beat. I got T.Max on decks. 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 Look at me bani 10,000 don a rafin yau na girma na fi 1,000 idan gejin rafin na ne wani 5,000 masoya na sun kuma iya da 100 gram kullum nishaɗi na ke yi babu wani tension ga abin sha ne muka hada kafrisa waƙoƙi ina ta yin babu revolution yanayi irin na shuka sai da germination a nation babu ci gaba har sai an yi election arewa blood ai mu ne har United Kingdom shugaba arab ai ni ne yanzu da freedom in ka kuskura ka taɓo ni wa kwandem haters sun kone gaba ɗaya da a kill them a yanzu babu wani shege domin ni jagaban maƙiyanmu a bayan masoyanmu a gaban yanzu cilin na fara to wai maya gaban a samen na baku to amsa sai ku ban 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 Bani 8,000. I dey for big hometown. My name is T.Max. I had never before gone outside. We are together to play. Sama da ƙasa ikon Ubangiji ne saboda haka sai kowa ya nutsu. Sule da kwabo muke ta kashewa. Chilling da Umar waka suke yi. Something about things sai ta suke yi. How much to boy it I can't pay. Mama she say boy go now go they do harm. We will ready to be a musician. We will never to be a bad gang. I could telling you my name is T.Max, member of YHS. Music feeling someone, somebody moving more heady, more respect. Whenever go outside, I get YHS on the beat. 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 To kumar matsa wannan kiɗa ya zo da zafi-zafi yanayin yanda muke zuba shi ya fi wuka kaifi YHS wallahi kun sani ai namu ya fi karfi muke zuba musu waƙoƙi ba mai sa mana murfi in ka zage mu a banza fan musu mana tafi how many percent a tinkin da kake kira da kafi 10,000 alhaji waka ne mai tafiya da zafi look my eyes wallahi a tanan muka fi karfi ga Cheeling ga T.Max and friends ko ku kiran da sarki ni nake fiffige rap kamar kaza da ruwan zafi ba haɗin ɗanɗano irin na mid don kwa ya fi kifi give me 10,000 in ka ji bas ina kai mini tafi muke zuwa har cikin garin su mu ci su da yaƙi da akil da my enemy idan su na sa hayaki da girman kanka a banza mun wuce kai mana tsaki sannu zaka gama a cikin wani mataki no bisa faras wallahi dogari ya gaji sarki mun dogara ga Allah iyaye suna sa albarka zamu ragargaje ku ya zamto babu ko ɗayan 10,000 10,000 10,000